mai girma gwamna yana kwana yana tashi da wannan hukuma domin ta shafi al'umma, ta shafi kowa da kowa. Kasub da ruwan safe ce ake cewa ko kuma ruwa ne wanda ya sauka na hanyar kasuwa. Idan aka kira hukumar Kasub da a baya akwai waɗanda suke kallonta a matsayin hukuma wacce take cin zalin al'umma, wacce take rushe-rushe. Akwai na ga wannan yana daga cikin abin da yake damunka kuma kana kokari wajen canja wannan tunani. Ko yanzu fa ba wai hukumar ba za ta yi rushe-rushe ba ne, za ta yi. Saboda in an samu rashin kan gado da rashin tsari ya yi yawa, to ai dole a gyara. Yawwa idan riga ka ta yawa ai almakashi kake samu ka je ka yanki hannun. Sofon mutum ya kan rashin kan gadon nan aka ce ga yadda zai gyara ya ƙi ya gyara. Ai shi cikin aikin ne rushewa, cikin aikin ne cirewa, a cire daga inda ba ya kamata ba.